A cikin lokacin jahiliya akwai wani manomi wai shi ɗan ani, yana da 'ya'ya 3 maza, babban ana ce masa Jimrau, mai bi masa Ƙosau, ɗan ƙaramin kuwa Nomau. Da suka isa mutane sai tara sai ya ce, yanzu ni kun ga na tsufa, saboda haka na yadda muku kowa ya shiga duniya ya kama sana'ar da ya ga za ta fushe shi. Yau kun ga 1 ga watan sallah babba, na sallame ku. Baɗi kuma 1 ga wannan wata, in Allah ya sa muna numfashi, ina so duk ku tare nan mu ga abin da sana'ar kowa ta bashi. Na gafarta muku duniya da lahira, Allah ko ya gama fuskokinmu da alheri. Yara suka je suka roƙi gafara ga iyayensu, suka fita ba su san inda za su ba. Suna fita ƙofar gari sai suka kai ga wata magama 4 a nan ƙofar gari. Wata hanya ta nufi gabas, wata ta nufi arewa, wata ta nufi kudu, ta yamma kuwa ita ce wadda suke bisa, wato mai shiga gari. Da suka isa wurin sai Jimrau ya ce wa ƙannansa, mu tsaya a nan, kowa ya kama hanyarsa. In ranar nan kuma ta kewayo baɗi inda rai, ko ina mutum yake ya ƙoƙari walhata masa a nan, mu koma gaba ɗaya yadda muka fito. Saura suka ce, Allah da ya ba mu rai da lafiya. Suka yi sallama da juna suka rabu, kowanne na hawaye. Nomo ya kama hanyar da ta nufi arewa, kwanci tashi yana cikin tafiya sai shawarce yake yi, bai san sana'ar da zai faɗa ba. Ya shawarar noma, ya ga indan noma da bai tsaya gida ya ba, ya watsar da wannan. Ya shawarar saƙa, ya ga ba ya iya jurewa taurin gindi. Ya ce kiɗa, ya ga ba zai iya haushi ba. Ya ce jawa, ya ga ba zai iya kwana a layi. Kai kowace sana'a ya kawo a ransa, in ya ga wani abin da ya mata cikas sai ya watsar. Ya gaje ce, kai duk sana'ar da ta fara taron gabana ita zan kama. Yana cikin tafiya ya kai tsakiyar dajin nan, sai ga hadari ya kama ka'in da na'in, ya rasa inda zai shiga ya fake. Yana 'yan dube-dube ko ya samu wani ɗan kogo, sai ga wata 'yar hanya ya bi ta yana cewa, in ka ga hanya dai, in ba ta kai ka gida ba ta kai ka rafi. Yana cikin tafiya can gabanin tasowar ruwa sai kai wani ɗan gida shi kaɗai kwal cikin daji. Ya isa ya sallama, sai wata tsohuwa ta fito ta ce masa, kai samari, makuwa kai? Hala ba ka san inda ka zo ba ne, nan gidan ɓarayi ne, kama gaban ka tun da girma da arziki kafin su dawo. Nomo ya ce in kama gabana in je ina cikin wannan ruwa, da in tafi wani naman daji ya cinye ni a banza.